السلام عليكم. نسم wanda ya rauzu cusa hannu ya rauzu ba zai azumi ba sallah ma ba sai an yi da gaske ko daya ya da ne najiya Allahu akbar Allahu akbar sai shiga daki inna lillahi sai najiya dan da sakata la ilaha ba ba zai ba tunda da kansa bayan trailer aka ma haka to an ta bane ga kuma wanda ma shi yariman shi yariman ne ma mai dan dama dama Allah sarki ai yariman yana shi yana azumi wa yariman wa ai ga maka shi ma ko daya To ba gura azumi ne ki suka taya Lagos ba? Kaje ma. Dan jan sa gari. Ana azumi sauran kwana uku ne ya aunu garin rugu kwano ko takwas ne? Ya shiga da shi daki. Kwano takwas. Tara ne. Tara ko? Dan tara ne. Gaba nan ne. Waye waye. Gurin yamma sai. Waye wa. Yarima. Yarima mana. Ai wannan in ka hada garin rugu nan da ke da. Ni kuma nura ne na ganshi da kuli kuli. Daure guda irin kura kuran nan. Ya shiga da shi daki. Ke da nake jin da rana kuli kuli ke ci yaran nan. A fare zimi. Dan mu alhamdulillah masha Allah mu Allah mu Allah ya karba addu'o'in mu insha Allah masha Allah to mutumin da ya ga ranar lissa ka dare waye ni kamar ya babban magana to mutumin da ya ga ranar lissa ka dare koyewa ni mana ai mu zai da mu Allah godiya ni ba ranar lissa ka dare ganin ganin Allah saurara ta yi to ganin menene tsohuwa ake cewa ganin annabi ganin annabi tsohuwa haka ga buga kamar gadaran lafi gadar bana ya ka ganshi da daddare eh ina bacci sai na farka eh na kalli gabas eh eh na gabo kada diga diya shuru eh sai wata iska take pi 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 daɗi a ranan eh duk gaba da mushi sun kwanta gine gine komai ya kwanta eh sai wata buta a daure a rafi daga nan haka aba ina hango ka'aba ba kowa gari ya juro na daga hannun nashi Allah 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 ka biya mana bukatun Allah kai mana arziki a daren ne daren ne daren ne mu ga daren ne daren ne
ai mu sai dai mu yi Allah godiya mu yanzu sai dai ku bi mu ku nemi tabarriki dan duk mutumin da yaga daren lafi kadari ya gama gaskiya ne bishoyi duk sun kwanta gidaje duk sun kwanta sai dakin Ka'aba kawai rike hanguwa mutumina daga gongo mu sai huta na gani ya daure to wa daure mutum kai kana da matsala wallahi kana da matsala inna lillahi to banda mai matsala mutumin da yaga daren da kadari ure nake nan zakai Mahmudu sai ci ya ga huta daure jikin bishiya ku nace wa daure mutum to baka yadda baka yadda da bai wanda Allah ya mun baki a ni hu baki ne ba to ko ba gani mun ni hu baki ne ba na ce waye daure butar to kure nake nan zaka yi Allah saurara daga tawala shi fa dare laitar kadari da kaji malamai suna cewa a gadi laitar kadari ba wai ka fito ka ga bishiya ta kwanta ko kuma ka ji jiki gari yayi shu ko ka hango ka aba ba fa haka bane yauwa abinda ake nufi akwai darare da aka ce ka nemi daren lailatul qadr a wannan darare ka tashi kai addu'o'i ga ubangijinka mahaliccinka in kai dace a wannan awoyi a wannan Allah yakan yi maka masallaci ka kasa samu masallaci ubangiji kaka samu zurfi na ubangiji ka karba addu'inka nan gaskiya wannan shine daren lailatul qadr ba wai a'a bishiya ce take kwantowa ka gano Ka'aba ba to abu ne dai kai Allah sauki to yanzu dai kana nufin dai ne ƙarya ne ma kenan a ni wacce ma ƙarya ba abinda kawai na ƙarya taka da kace na lalle ta gadi idan ka da ila ce shi ne zai gano Ka'aba wai da ila zai gano Ka'aba daga gongosu da ka fi ne ba to kai ma da kai za kai ma ka biyo layin da za a ce kudi ka san shi ilimi abin nan ne kogi ne wallahi kowa da irin nashi kai ma ka biyo hanyar zaka ci kudi kuma daren lailatul qadari da nake cewa na gani ai ba nawo bane ai da ma ana faɗa tun a dacan tun talatal ana cewa ana gani ko a'a ai baki ne ba ai shine na gaya maka yanda ake ba ce ba fitowa zaka yi wai ka ga bishiya a kwance ka hango a'a to sai ka shiga gidan radio ka san kai ka fada kukuda ba kai da ma Allah yake kana bakin ciki ka ji wani abu ya same ni alheri yanzu sai duk abin da zaka fada ka fada aikin banza aikin mu dan bakin ciki kai ma ka shiga layin dan bakin ciki dalle gaskiya ce ke wallahi tallahi kai ma ka shiga layin dan bakin ciki kai gaskiya ce maka kai shike jahil TV ba wai jahil a wallahi sai ka gaya mu Allah baka hakuri ba kai wallahi sai ka gaya mu ba kai wani dan bangura ba kai bari ai an ce ilimi kulli ne eh sai an jima amma me ilimi sai an jima jika dai shike nan Allah yake mofi har abada mutum ba zai zo mutum ya faɗi abin da ya gani na zahiri ba sai kun kare ta shi da yake ku yayin iska ne Allah ba da ku Allah ke gu kofofin mashaya sun ja wuyun sai masa talus mutsiyata a gaida gida yanzu dan Allah dan annabi dan Mahmud na nake na kuliya dan annabi ka ji wai muke zai eh wai hada buta ka ji kamar wani mashayin burkutu to a shi ne tambaye shi ya ce ya ga bishiya ta kwanta an daura buta to wai daura buta a kiddara ma ko jin buta ce wai daura buta to haka dan wannan zahirci ne ai ce malamai ne suke gaya mana suka ce a'a eh an sani zaka ji jike ya canja hakika amma ba za ka ga bishiya a kwance wai ka hango Ka'aba ba qur'ani bai zo mana da wannan ba hadisi bai zo mana da wannan ba ko ba ka fita bane wannan na fahimta yawa cewa akai wa'annan darare da aka ware ka nemi daren lailatul qadri shi sai aka ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam goma karshe yakan nannade shi fudarsa ya aji baya bacci domin a wannan darare goma na ƙarshen Ramadan ana ake dacewa da ka daga hannu ka roki ubangiji addu'inka in Allah ya maka nufi
kadace Allah sai mu dace ka gani ne ta kadiri kai akwai malamu da suke cewa akwai su ayoyi da za ka karanta a Qur'ani in ka karanta su kadace da ta kadiri amma kaji da dan mahukuci ne to ai sai an yi karatu a to amma dalla kaji da dan mahukuci ne wai tashi ya gari wai ya gari wai gari yayi turu wai yana kallon kaba daga nan wai yana kan kaba yan saboda Allah a ce idan da annin ne gano kaba in har idan da Allah zai gano kaba to idan gyanda ka san gyanda eh wurce ka san gyanda na lillahi na rantsi da Allah in di idan da Allah zai gano kaba daga ungosu gaida yace ya hango kaba to idan cibalau ka san cibalau yayi ba san cibalau na rantsi da Allah idan cibalau zai gano kaba kaba da idan idan hango in zaru na rantsi da Allah idan da Allah gane ni dai wallahi ni da yadda na ga mashi nace ka san shi gida an ba ai karatu ba a to wai sai ga lahina a hanne mun bugo naki mamudu ya kullun ka haji allahi lokaci yayi la hawla wala quwwata lokaci yayi lokaci yayi akbar kabir lokaci yayi goma ke ba goma ke ba ku insha Allah Allahu akbar kabir lokaci yayi Allah gafarta wa amma Allah jikan sa daga wannan Allah ya yi wasa kuran wannan fatabas Allah ya yi wasa fatabas sun ci gaishe ku to ina ku amsa wallahi suna muku barka da sallah gaba ɗayan su masha Allah su ya malam ma Allah sarki fito fito sultan fito yan sultan fito wallahi sun ci da a gaishe ku masha Allah sun ci da a gaishe ku masha Allah madalla alaji lokaci yayi lokaci yayi alaji lokaci yayi Allah gafarta musu Allah ya fi musu yanzu ma tashi zan ji ta lokaci yayi to masha Allah amma zan faɗa an ce kuna nan zuwa ku yawa nagode musu madalla wannan jahilin wai ce irin da ilewan shi ya garo kaba na rantsi da Allah da irin da idan da ile da ganin ka wallahi sai da ere ga lulul dadu hada buta ko kun zini ma to sai ani ba to da lamu bin dadu sai ka budo to madalla yawa na rantsi da Allah da irin da ile a ce ya gado ka'aba ƙarya yake sai da idan kai hango sai da idan kai hango NPC na rantsi da Allah ko idan kai hango dakin mai neman nufi jiya